Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Mai Jidda rasuwa, inda raɗe-raɗe da kuma hotuna yake zagaye social media da ake cewa Mai Jidda Muhammad Allah ya yi mata rasuwa, wanda aka fi saninta da Fulani, wanda take shirin fim ɗin Labarina, wanda ta fito take taka rawan gani a masarautar Gabas, matar sarki. Ita ce Allah ya yi mata rasuwa da yamman nan. Amma fa duk da haka ba wani bidiyo ko kuma babban shaida da ya fito, inda mafi yawanci mutane sun fiye yaɗa cewa wace ta rasu, sai dai daga bisani a kalla abun ba haka ba. Amma ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha, za mu ci gaba da kawo muku update abin da yake faruwa. Amma da gaske ta rasu, a'a, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.